je gaskiyar lamari so tsuntsu ne. Kin tafi da ni ba ni jin kira ni kurma ne, sinadarin zuciyata ni da ke mahaɗi ne. Da rabo dukkanin mai ne ma zai samu shi harami in ka ɗau ni al'ada. Ni dai sai da ke aure inda zanayi, duba san kiya sani ina yin launai. Duk na rikice na zama abin tausayi, ke ce mai kyau kwalliyar ki abin yan kwaikwai. Kyawun kwalliya ta tufa ga fuska kamar zinari, kamar a tsaka kara kyawu to daga kanki dai an ƙari. Na kerewa maza in samu damar zama da ke na more. Kai da duk yan koranka to za na ja tun gaba ku rage da ni da ku ƴaƴan kuka. Jamudi sannan ake tafiya a hankali sai kun bar ni. Bakin alƙalami ya bushe mai hassada ya bar hanya, tiran gini tiran zabe ainihi ne daga Allah. So da nauyi kai za ka soke min duka laifi nai maka yafe min. Damuna ma wannan kadai shine zaka ga mutum ban san shi ba amma wai makina ne. sai kai ta yi malam dan ni baya damuna. Ko da ka zage ni kan baka a gabana. Allah shine wanda ke duban dukkan lamarina, kuma shine wanda ya zamto min dukkan gatana. bana kushe bana hassada bare na zamba, Bana sarku bana zagin wani ba da sani ba. idan Allah ya baka bakin ciki ban yoma ba. Roƙa a gurin Allah sai ya baka ba da sani ba. Munafiki bai ba, na rantse munafiki bai ba. Ina shaida kuma da gadarsa rayuwa kini ke ce babu ke ba za na yi murmushi ba. Ƙaunar ki nake da gaskiya ke ma ki saka ni zuci, idan na bar ke bangaren so na yi rakon azanci. Ina bari da kirke nake wuce min takaici, ina duba kamar kyamata ban gani ba haya. Kin fita gaban da in mata, ke ce gaban sikin rata. Babu ke a kai ni makabarta ba zan iya aure da kowa.